Al'ada wata aba ce mai yaduwa da kuma ɗorewa idan har al'umma suka ɗauke ta suna ci gaba da tafiyar da ita a aikace. Tun kafin zuwan Shehu Usman Dan Fodio ƙasar Hausa, al'ummar Maguzawa sun kasance masu riko da al'adunsu da ɗabi'unsu da suka gada kaka da kakanni. Waɗannan al'adu na Maguzawa sun haɗa da bori, wasan kallon kowa, wanzamci, farauta da dai sauran al'adun gargajiya da suka shafi rayuwarsu kamar su noma da dai sauransu domin ci gaban rayuwarsu. A yanzu haka wasu daga cikin waɗannan al'adu na Maguzawa sun fara ɓacewa saboda addinin musulunci da kuma zamani ya yi tasiri ga al'adun nasu. Sakamakon wannan dalili ne ya sa muka leƙa ƙaramar hukumar Musawa a jihar Katsina, inda muka je garin Gidan Lumu, wadda a da garin wani sansani ne na al'ummar Maguzawa, amma a yanzu tasirin zamani ya sa garin ya zama wani sabon gari mai ɗauke da sababbin ɗabi'u da kuma al'adu na zamani, domin ganin ko sun fara mantawa da waɗancan irin al'adun nasu na da. Bori wata al'ada ce ga wasu al'ummar garin Lumu da ke cikin ƙaramar hukumar Musawa. Bori kuma al'adance wani al'amari ne ta yadda ake samun alaƙa tsakanin mutum da kuma aljini. A lokacin da ɗan bori ya hau bori, to a lokacin akwai wani aljini da zai zo ya shiga cikin jikin mutumin da ya hau borin, kuma a wannan lokacin wannan aljini da ya shige shi, duk abin da ɗan borin ya yi yana yi ne da umarnin shi wannan aljinin da ya shiga jikin ɗan borin. Haka kuma ana hawa bori domin a samar waraka ga wasu ko wani wadda yake da lalurar aljannu. Domin warkar da wadda ya sami wannan matsala ta aljannu, to ɗan borin yakan girka wadda ya sami matsalar, domin idan an hau borin to aljanin da ya taba mutumin zai zo domin yin bayanin abin da yake so kafin ya fita. To masu kallon mu a halin yanzu dai Hajiya Amina Yar Dada, shugabar 'yan borin garin Lumu da ke karamar hukumar Musawa a jihar Katsina, ta fa hau borin, kuma akwai alamar aljannun da suka shiga jikinta suna magana ne da ita. To amma mu da ke gabatar muku da wannan shirin ba ma gane irin maganganun da ke wakana tsakanin su waɗannan aljanu da kuma ita Hajiya Amina Yar Dada, shugabar. Sai mahalba har yanzu suna yin abubuwansu, sun tashi wata sa'a za su farauta, sukan yi bukukuwansu kama a shekara su yi, su haɗu su irin al'adu irin nasu. Suna da makaɗansu, suna da kayan aikinsu, suna da abubuwansu da duk da ake yi na ƙawatawa. na san da ya sani na sani na karatu bature na ce ni kawai da ya gara na yi wata Allah sai na ga tindin da gabacin aiki wanzamai ma suna yi har yanzu, duk da abubuwan sun zo da zamani, amma har yanzu suna nan da al'adun nasu. Yawanci yanzu wanzamai su suka yi ba da magunguna na mata irin kamar ciwon nono da sauransu. Haka in an tashi sabga wani biki na suna haka, to su ma suna nuna irin hikimominsu da wani abubuwa ne da ake yi da in an tashi abu a yi don a kawatar kowa ya nuna gadon gidansu.